To a cikin shirin za ku ji cewa tsohon shugaban kasar Amurka Barack Obama da shugaba Trump sun nuna alhinin mutuwar fitaccen mai fafutukar kare hakkin bil'adama Jesse Jackson. Amurka da Iran sun kammala zagaye na biyu na tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran a birnin Geneva na kasar Switzerland. A Najeriya an samu barkewar yamutsi a majalisar wakilan kasar kan dokar zaben da aka yi wa kwaskwarima. Yaran da wannan ya kawo gida ya yarda da shi, wanda suka yarda da shi su daga hannunsu, wanda ba su yarda da shi ba kar su daga hannunsu. To aka abin da suka zo da shi sai kasance mun fi su rinjaye. To nan din bai musu daɗi ba shine suka ga sun tashi na wannan hauragiyar. Har ila yau a Najeriya daukacin mambobin masana'antar Nollywood na ci gaba da jimamin mutuwar wasu ma'aikatan shirya fina-finan Nollywood biyu da ake zargin an kashe su. Tun da abin ya riga shiga hannun 'yan sanda matsayinsu na abin da karan tsaro su yi bincike yadda ya kamata saboda kar a ɗauki laifi a ɗaura mara laifi. Zai iya kasancewa guban ya zo ne daga gurin da aka sai abincin. Za mu kuma je Kamaru inda kungiyoyin kare hakkin ɗan adam da lauyoyi ke nuna damuwa kan yadda Amurka ke ci gaba da tusa ƙeyar baƙi zuwa ƙasar. Amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. Shugaban Amurka bakar fata na farko Barack Obama ya bayyana Jesse Jackson sanannen ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adaman nan da ya rasu a matsayin mutum mai kima. Mr. Obama ya ce Jackson ya taimaka wajen jagorantar wasu daga cikin muhimman fafutukar kawo sauyi a tarihin bil'adama. Shi ma shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana Jackson a matsayin mutum mai kirki da kuma kima. Jackson, wanda ya taso a yankin South Carolina, wanda aka ware wa masu launin bakar fata, ya soma gwagwarmaya a ƙarƙashin Martin Luther King, wanda daga bisani ya shaida kashe ubangidan nasa a 1968. Daga nan kuma ya shiga harkar siyasa gadan-gadan, inda ya nemi takarar zama shugaban Amurka a jam'iyyar Democrat har sau biyu. Ministan harkokin wajen Iran ya ce gwamnatinsa ta amince da wasu jerin ka'idoji tare da Amurka waɗanda za su bayar da damar cimma yarjejeniya kan shirin nukiliyar Tehran. Abbas Araghchi ya faɗi hakan ne bayan tattaunawar baya-bayan nan da ɓangarorin biyu suka yi a Geneva. Ya ce an samu ci gaba a wannan tattaunawar idan aka kwatanta da waɗanda aka yi a baya. Jami'ai a Amurka sun ce har yanzu akwai batutuwa da dama da za a daddale, amma a cewar su Iran ta alkawarin za ta fitar da wani tsari cikin makonni biyu da nufin cike gibin da ke tsakanin su. Masu shiga tsakani na Rasha da Ukraine na ci gaba da tattaunawa zaman lafiya wadda Amurka ke jagoranta a Geneva cikin dare kan kayayyakin samar da makamashi a Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Rundunar sojin Amurka ta ce ta hallaka mutum 11 da ke cikin jiragen ruwa 3 waɗanda take zargi da safarar ƙwayoyi. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce hare-haren ta sama sun fada kan jiragen ruwa da ke gabashin tekun Pacific da yankin Caribbean waɗanda ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke aiki da su. Zuwa yanzu dai bata gabatar da shaidun da za a tabbatar da ikirarinta ba. Tallafi ga 'yan sandan kasar ta hanyar aikewa da sojoji nan da kwanaki 10. Ministan kula da ayyukan 'yan sanda ya shaida majalisar kasar cewa yin hakan zai taimaka wajen rage karuwar aikata laifuka a kasar. Za a aika sojojin lardin Gauteng, wanda ya hada da Johannesburg da wasu sassan Cape Town da lardin Eastern Cape. Afirka ta Kudu na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da adadi mafi yawa na yin kisan kai a duniya. A makon da ya gabata ne shugaba Cyril Ramaphosa ya sanar da shirin aika sojojin a jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka je a labaran duniyar, Amurka da Iran sun kammala zagaye na biyu na tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran a birnin Geneva na kasar Switzerland. Ministan harkokin wajen Iran din Abbas Araghchi ya ce kasashen biyu sun cimma matsaya kan ka'idojin tattaunawar, amma a cewarsa akwai jan aiki a gaba. Ita ma'ana ta bangaren
amurka ta ce har yanzu akwai batutuwa masu yawa da ya kamata su tattauna a kai. Ga rahoton Badariya Tijjani Kalarawi. Tattaunawar da aka yi ba ta kai tsaye ba, cike take da barazanar ɗaukar matakin soji ga Iran, inda Amurka ke fakewa kan matakin da gwamnati ta ɗauka na kasara masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da kuma shirinta na ƙera makaman nukiliya. A jawabi ga manema labarai gabanin tattaunawar, shugaba Trump na Amurka ya ce ya yi amanna Iran ɗin na son ganin an cimma matsaya. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce an samu ci gaba a tattaunawar da ake yi da Amurka kan batun na makamin nukiliya gabanin taron kuma na yau Talata da kasar Oman ke jagoranta. Iran ta ce za ta mai da hankali ne kan wannan shiri da kiran Amurka ta janye takunkuman tattalin arzikin da ta kakaba mata. A nata bangaren Washington ta ce tana da aniyar tattaunawa kan batutuwa da dama, ciki har da batun kera makamai masu linzami da ke cin dogon zango. Shugaba Donald Trump kuma ya kira tattaunawar da mai matukar muhimmanci, ya kuma ce zai shiga batun a fakaice, musamman da yake son ganin wannan karan an kawo ƙarshen yarjejeniyar baki ɗaya. Trump ɗin ya ƙara da cewa baya tunanin Tehran ta shirya wa abin da kaje ya zo idan ba a cimma gamsasshiyar matsaya ba. Ya kuma ce Iran ɗin ta koyi darasi kan abin da ya faru na harin bama-baman da Amurka ta kai cibiyar makamin nukiliyar ƙasar a shekarar da ta gabata. Ya kuma ce da an cimma matsaya babu abin da zai sa Amurka ta kai wannan harin, wanda ya janyo wa Tehran ɗin asara da karya ƙarfin shirin makamin nukiliyarta. Ya kuma ce na fatan wannan karan sun koyi darasi. Rahoton da Badariya Tijjani Kalarabi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya an samu hatsaniya a zaman da Majalisar Wakilan Ƙasar ta gudanar kan gyaran dokar zaben ƙasar ta shekarar 2025. Bayanai dai sun ce wasu sassa na dokar zaben ne suka haifar da rikicin. Lamarin da ya tunzura wasu daga cikin 'yan majalisar, musamman na bangaren marasa rinjaye, inda suka fice daga zaman tare da rera waƙar nuna adawa. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris. Line by line, close by close, clause 63. Yadda hayaniya ta kaure kenan yayin zaman Majalisar Wakilan Najeriya bayan da kwamitin da majalisar ta kafa domin yin gyare-gyare kan dokar zaɓe a watan Disambar da ya gabata ya gabatar da rahotonsa a zauren majalisar. Bayan gabatar da rahoton, shugaban kwamitin Francis Waive ya buƙaci majalisar da ta amince da amfani da hanyar aika sakamakon zaɓe ta laturoni, tare da ci gaba da amfani da takarda a matsayin madadi idan an samu tangarɗa, kamar yadda majalisar dattawan ƙasar ta amince. Haka kuma rahoton ya kunshi batun baiwa jam'iyyu damar fitar da 'yan takara ta hanyar zaben fidda gwani kai tsaye ko tsarin wakilai ko kuma sulhu tsakanin 'yan takara. Daga nan ne kakakin majalisar Honorable Tajuddin Abbas ya tambayi mambobin majalisar da su bayyana ra'ayinsu na ko a'a. Lamarin da ya ƙara ɗaga hankula a zauren, inda ya buga hatimin majalisar. Sai dai lamarin bai yi wa wasu mambobin daɗi ba, musamman 'yan hamayya, inda suka shiga rera waƙar nuna adawa tare da fita daga majalisar a fusace. Dukkanin ƙoƙarin ji daga ɓangaren masu sukar matakin haƙata bata cimma ruwa ba. Sai dai ɓangaren masu rinjaye a majalisar sun ce ko a jikinsu. Maki Abubakar 'yan Leman shi ne ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Malam Maduri da Kaugama ta jihar Jigawa. Gyaran da wannan ya kawo, gida ya yarda da shi, wanda suka yarda da shi su ɗaga hannunsu, wanda ba su yarda da shi ba kar su ɗaga hannunsu. To aka duk abin da suka zo da shi sai kasance mun fi su rinjaye. To nan ɗin bai musu daɗi ba, shine suka ga sun tashi na wannan hauragiyar. Ana maganar yadda jagorancin majalisar yake gabatar da cewa wanda suka yadda da kudirin su ce sun yadda da wanda ba su yadda ba su ce a bangaren wanda suka ce a kama an fi jin aman sautin su, wanda kuma bisa doka su ya kamata a ce an bawa abin da suka fi nema haka. A'a shi nake kai ka da wannan zama ana samun hautsini, sai aka ce to duk inda suka yadda da wannan dokar da aka zo da ita su koma wannan bangaren na hagu, wanda ba su yadda ko su koma bangaren dama. Sai suka ɗauka wasu su 30 ba cikin mutum 360. Ka su za su ta haushi. Akwai wasu da suke zargin cewa matsa muku lamba akai daga fadar shugaban Najeriya, shi yasa har kuka ɗauki wannan mataki. Kamar me zaka ce akai? Mana lamba, muna 'yan majalisa masu wakiltar different constituency. Abin da aka zo da shi ne muka duba ya daidai da ƙasa. To kamar ku yanzu me da me kuka amince da shi? A baya ana da abin da ake cewa consensus, akwai abin da ake cewa direct, akwai abin da ake cewa indirect. Na fidda 'yan takara. To amma a bar musu cewa a yi ƙato bayan ƙato sai kuma
consensus wanda ya ka zo ka ce kana nema ina nema wancan ma na nema a zo a zauna a tebur ka yadda na yadda to mu bar wani to sai ka ce to kowace jam'iyya wanda ta ga fi mata daidai ta je ta ɗauka ta yi shi. Yayin da ake ta samun kace na ce akan dokar zaben da ke gaban majalisun dokokin Najeriya, shugaban ƙasar na dakwanta domin rattaba hannu, yayin da ita ma hukumar zaben ƙasar mai zaman kanta INEC ke zaman da baro na fitowarta domin amfani da ita a babban zaben ƙasar na 2027 da ke tafe. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. Ta daga batun zaɓe sai tsaro inda rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wani mutum da ake zargi da hannu a mutuwar wasu ma'aikatan shirya fina-finan Nollywood su biyu. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar CSP Abimbola a DBC ya shaida manema labarai cewa wanda ake zargin yana cikin ma'aikatan da suka shirya wasan kwaikwayon kuma ana zarginsa da kaiwa mamatan abinci kafin a tarar da su a mace. Daga Legas ga rahoton Umar Shehu Leman. A hali yanzu fitilun wurin ɗaukar fim ɗin da aka nufa don faɗakarwa domin samar da makoma mai kyau ga masu kallon fina-finan sun dushe, inda wurin ya koma filin binciken manyan laifuka. Binciken farko da rundunar 'yan sandan jihar Legas ta fara gudanarwa a cewar kakakin rundunar 'yan sandan ya gano cewa waɗanda lamarin ya rutsa da su an bayyana sunayensu a matsayin Ekemini GT Ime, fitaccen daraktan inganta kyawun hasken bidiyo ne, da abokin aikinsa Ayodeji Walter Oyediran. An tarar da su ne a cikin wata mota kira Nissan mai baƙaƙen gilashi, alhalin injin ɗin motar na kunne. A cewar majiyoyin bincike, mutanen biyu sun isa wurin ɗaukar fim ɗin ne da wuri domin shirya kayan aiki na wani fim da wani tsohon jarumin shirin talbijin da ake kira reality TV yake bayar da umarni, inda daga baya suka shiga motar don hutawa, amma sai gawarwakinsu aka tarar. Shi dai wanda ake zargin wanda yanzu haka yana hannun hukuma. An ce ya kai wa mamatan dafaffiyar doya da soyayyen kwai ne da misalin karfe 11 na safe, jim kaɗan bayan nan suka daina amsa kiran waya. Yayin da iyalai da dangin mamatan ke neman adalci, ɗaukacin mambobin masana'antar Nollywood na ci gaba da jimamin rashin waɗannan jarumai. Sa'id Muhammad, wanda aka fi sani da Funky Malam, ya jaddada buƙatar gudanar da bincike domin tabbatar da adalci ga iyalan mamatan tare da hukunta wanda ke da hannu a wannan kisan. Tun da abin ya riga shiga hannun 'yan sanda matsayinsu na abin da karan tsaro su yi bincike yadda ya kamata saboda kar a ɗauki laifi a ɗaura mara laifi. Tunda kaga babu tabbas cewa wannan mutumin da ya wannan abin da gangan yayi zai iya kasancewa guban ya zo ne daga gurin da aka sayi abincin. Wasu suna cewa akwai yiwuwa wataƙila rashin tsare-tsare daga yadda ake shirya fina-finai da kuma samar da abinci na musamman domin kiyayewa na ɗaya daga abin da ya janyo wannan abu. Ka san yanzu nan kowane kamfani sai su ce za su yi fim da wanda suka san yadda ake da wanda ba su sani ba. Kaga yanzu bayan da za ka yi ka fito ka haka kawai ka ce za ka yi fim a Amerika ko a Ingila. Amma nan Najeriya kowa kawai zai iya ɗaukan ko kai da waya ma mutum zai ce sai ka ce zai maka fim da sauransu ya tara mutane. A halin yanzu, sashen binciken manyan laifuka na Fanti ya karɓe ragabar lamarin inda suke amfani da dabarun kimiyya don tantance wanda aka kama. Tare da bincikar mai dafa abincin, masu aikin ceto sun bayyana wani yanayi mai ban tsoro. An tarar da Ime a mace tare da jini na fita ta hanci da bakinsa, yayin da Odediran kuma yake fitar da kumfa daga bakinsa. Waɗannan alamomin sun sa masu bincike faɗaɗa bincikensu fiye da zargin shakar hayaƙin mota, inda suka fi mai da hankali kan yiwuwar zuba guba a cikin abincin da suka ci. Bincike ya nuna cewa irin wannan lamari na neman zama ruwan dare a masana'antar fina-finan Najeriya. Duba da irin hatsarin da aka fuskanta a Owerri da Asaba tsakanin shekarar 2024 zuwa farkon shekarar 2025. Umar Shehu Leman, BBC Hausa. Karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni. To fadar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da haɗin gwiwar wato kwamitin ganin wata ta fitar da sanarwar ganin watan Ramadan a sassan Najeriya da dama. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ta bayyana gobe Laraba 18 ga watan Fabrairu a matsayin ranar 1 ga watan Ramadan. Ta kungiyar kare haƙƙin bil'adama da lauyoyi na nuna damuwa akan yadda Amurka ke ci gaba da ta sakeyar baƙi zuwa Kamaru,
inda a ranar litinin da ta gabata amurka ta sake miƙa wa kamarun wasu ƙarin mutum 8 da tun asali ba 'yan ƙasar ba ne. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin shugaba Trump ke matsa kaimi wajen korar baki daga ƙasar waɗanda ta danganta da bakin haure. Ga fasar rahoton Paul Inje daga Yawunde. Rahotannin ci gaba da marar da bakin hauren daga Amurka zuwa Kamaru dai na ƙara haifar da